Rasulullah ta'ala mun al-azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa mutahharun. So wannan Allah ta'ala sai ya nufi cewa Qur'anin ma ita kanta daga wata littafi aka ciro ta kamar yadda aka ciro hadisi daga gare ta. Kuma aka ciro ita bi a fiqh daga cikin hadisi. Aka ciro qiyasi daga cikin fiqh. Dama hawa ne labarin. Sai dai dalilai shi ne ke tabbatar da halarcin abu ko rashin halarcinsa. Dalilai ne. So da ni ma Qur'ani ma ina ma shakku tukunna akan tabbaci shi ne wannan Qur'ani da aka saukar wa annabi? Ita ce. Ku daina da tunani ba wanda ya isa ɗora min kafirci, ba shakku ba ne na aƙida, shakku ne na kalami. In ku ba ku sai da ake mukamala ba haka ake yi, ba wani magana mai girma a nan. A kan Qur'ani muke yi, shakku ce ta kalami ba shakku ta aqida ba. Yawa. So daga dole ne a tabbatar mana cewa ga yanda aka yi ka samu Qur'ani a rubuce a cikin Qur'ani ne. In ta sauka a rubuce ne za mu gani. In kuma za ta wani ne ya rubuta ko kuma annabi ne ya rubuta dukkan sai a nuna mana yadda haka ya tabbata. A cikin alkurani mai girma. To daga shakkun da nake faɗa cewa ba wai shakku na cewa ban san Qur'ani bane ko kuma ban daraja ta bane ko kuma ba da ita nake aiki ba, da wannan Qur'anin da yake nunawa nake aiki, amma ta yaya aka samu ta? To wannan shi ne abin da nake nufi. Yawa. Hakan nan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda aka bada yadda za a yi shi, aka ce a yi shi, amma ba a bada sifofin yadda za a yi shi ba. Suna nan da na'am. So wannan ya tabbata da cewa nake mu muna amfani da hadisi, mun karanta tarihohi da yawa, kuma dole ne idan mutum zai gaya mana cewa wannan alkur'ani ne to sai ya tabbatar mana da abubuwa da yawan gaske kuma mu yi masa tambayoyi akai ya amsa. Saboda haka wannan mu Qur'ani idan zai tabbata Qur'ani ma wallahi sai da hadisi. Saboda Qur'ani ce kamar da Allah subhanahu wataala shi ya nuna annabi ta hanyar alkur'ani mai girma, Qur'ani kuma ta nuna Allah subhanahu wataala ta hanyar annabi. To haka ne dole ne hadisi sai take nuna Qur'ani ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wasida ne tsakanin na sama da na ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Salam jama'a, kun raba mana wurin karatu gida biyu. Don Allah, don girman Allah, don girman Allah a zauna a shi. Jama'a da Allah a saurara. Da Allah saurara. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تزال كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكاري وما هم بسكاري ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. Jama'a dan girman Allah sai a shigo yanzu. Malam ya ci gaba. Bismillah malam. Sai ka tambaye ku za ka ƙara da bayani. yanzu da takwas kenan
yawa alhamdulillah. So muna cikin abu sai muka dan ji hayaniya muka dakata. To abin da nake magana nake son mutane su fahimta ana shine Qur'ani da hadisi aba ce wadda suke tafiya suke taimakon juna kamar yadda karatu da bayani. Kuma kai ne baka yadda ba manzo sallallahu alaihi wasallam yayi karatu kuma yayi bayani, amma kai yanzu nan kana karatu kana bayani. Za ka yi karatu kai bayani saboda in dai baka tambaya baka ba da amsar kawai. Misali dole in ka ba da amsa sai ka yi yadda mutane za su yi su fahimta, ko ba ka ba? Maganar Qur'ani ma haka ne. Allah yake yi bayani kurma kullalliyan magana ta inda sai in ka nemi bayani a fassara ma, ko ba ka ba? An taba samu makamacin wannan a cikin Qur'ani mai girma. Misali kamar hukunci daya amma sai wato abu ne guda daya sai ya samu hukunce da yawa, kamar hukuncin gado, kamar hukuncin giya, duka sun samu hukunce fiye da daya. Misali to da ne za a amfani kaga ba mai yiwuwa bane. Dole mun iya sanin akwai na gaba akwai na baya, kuma Qur'ani bai indiketin wannan ne ya fara zuwa kafin wannan ba, ko ba ka ba? Haka mun abin da za a ci ubangiji yayi bayani kala uku a kanta. Wanne ne Allah subhanahu wataala yake nufi za ku tafi a kanta? Yace kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. Ya dawo yace ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah, ko ya dawo yace abincin da aka halasta musu an halasta muku ku ci, ko ba haka ba? Akan maganar mutuwa ubangiji madawai sai yayi magana kala uku. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة متن na iya kisa. A cikin wannan aya din mutun ne zai iya yin kisa kuma har ma ga hukuncinsa. A wani ayan kuma yace qul yatawaffahumul malakul maut alladhi wukila bihim wukila bikum. Malaikan mutuwa ne da aka wakilta shi rinka karban rayukanku, shi ne ke karban kwananku. A wani ayan kuma yace Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut bi manamiha. Allah ne ke karban kwanan rayuka lokacin mutuwarta, wanda ko bata mutu ba in bacci take yi sai ta tashi. Kaga nan in babu hadisi ba za ka akwai rikici sosai. Dole ne hadisi ya gabatar maka yayi maka bayanin abu kaza ne ake nufi da na farkon nan, na biyun nan kuma abu kaza ake nufi, na ukun nan abu kaza ake nufi. In kuma ba a yi bayani ba to kai dole za ka yi bayani. In ba hadisi da zai bayani to kai dole za ka yi bayani wa mutane, ko kuma bayan da za ka yi wa mutanen nan ba a rubuta ba da cikin Qur'ani domin su fahimce shi. Saboda ba hukunci ɗaya ne, magana ɗaya ne ya zo da hukunci uku. To irin wa'annan lafsisin suna nan a cikin Qur'ani masu yawa. To da dole ne ko da Qur'ani bai yi bayani ba, hadisi bai yi bayani ba, kai kanka za ka yi bayani. To ashe bayanin kakan ƙi bayanin hadisi ne, amma kakan so naka. Za ka ƙi hadisi ya yi bayani a ce maka wani ne ya faɗa a madadin ka, ko a madadin annabi, ko annabi ya faɗa a madadin Qur'ani. Amma kai za ka iya faɗa a madadin annabin, a madadin ni, a madadin kowa, a madadin kanka. To da wannan ba gaskiya bane, ruku ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Abin ya kamata a tashi, aiki ya samu kurege. Aiki ya kurege yawa ga tono ga cin gyaɗa. Malam ya bujiro da karatuttuka masu yawan gaske. Kamata yi kan kallaci ne ya faɗa. In ta gaya muku cewa hadisai ba gaskiya ba ne. Alƙur'ani ne kawai littafin addini. Amma saboda waɗanda ba su karatu ba, ko kuma waɗanda malam ya ɗara su karatu, yiwuwa take su ɗauka duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To zan ce wani ba abin da ya faɗa. Malam da ya ɗau wuta ya ɗau zafi, ka san da ilimi ya ɗau zafi, to sai a hankali. Da ya ɗau zafi sai ya zama kamar ma baya karanta alƙur'ani. Ya yi emphasizing, ya jaddada, ya dage akan ƙur'ani, wato ba a haɗe yake ba. Zamanin annabi wannan magana bayan an bashi lasfika ita ya fara. Shi ko Qur'ani zamanin shugaban mu annabi alaihi salatu wassalamu a rubuce yake. Wani abu wata gida da ku taba ji ba ko
dan ba ku karatun Qur'ani a rubuce yake. mu je sura ta 98 suratul bayyinati suratul qayyima lam yakun allazina kafaru min al-kitabi wal mushrikina mubakina hatta tatiyumul bayyina. Allah ya ce lam yakun allazina kafaru wanda suka kafirta minti nawa ne yanzu lam yakun allazina kafaru wanda suka kafirta ba su kasance ba min al-kitabi wanda aka ba su littafi wal mushrikina da su da mushrikai masu hada Allah da wani mubakina masu zarcewa akan kafircin su ba su daina ba hatta tatiyumul bayyina har sai da hujja bayyananna ta je musu. wace hujja ce? rasulun minallahi yatlu sufan mudahhara. rasulun ma'aiki ne minallahi daga Allah shine annabi Muhammadu. yatlu yana karanta musu suhufan shafi mudahhara mai tsarki. littafi yake karanta musu shi annabi. kaji daya hatta kafirai na zamanin su sun ganshi yana ta rubuta Qur'anin ma. وقالوا أساطير الأولين كتبها فيتملي عليه بكرة وأصيلا. وقالوا كافرين سكتي أساطير الأولين wannan tatsuniyoyin mutanen farko ne iktatabaha annabi yake ta rubutawa. fahiyar dan haka ita ce tumla alaihi ake tai masa imla'i ake gaya masa yake dictation yake rubutawa bukuratan wa asila safiya da marice in ji Allah. kenan wannan littafin su 'yan hadisi don su sama wa hadisi gindin zama suka ce Qur'ani ba a haɗe yake ba zamanin annabi. a cikin littafansu ma in ka duba al-itiqan fi ulumil Qur'an na Imam Suyuti da manya-manyan littattafansu na su mabiya hadisin yayin da ake tattara Qur'ani da jisu sai da Aisha radiyallahu anha ta ce akwai wasu takardu na Qur'ani a ƙarƙashin gadonta da ana haɗawa akuya ta cinye. Yes, akwai littafi akwai takardu da dama a gurin Kuzaima al-Yamani sun ɓata gurin compilation tattara Qur'ani da aka riƙa yi. akwai ayoyi da surori da dama sun ɓata wallahi in ka waɗannan malaman masu bin hadisi. wato har kullum kokarin su wai da Qur'anin wani rubuce ke a jikin katako a jikin dutse a jikin kaho a jikin jelar akuya a jikin fatar rakumi wallahi duk ba gaskiya bane. Qur'ani ba sayyidina Usman radiyallahu anhu ne hada Qur'ani ba. waye hada? malam ya kawo ta aya dazu a cikin izu na 3 izin uluhiyya suratul qiyamati sura ta 75 aya ta 16 Allah ya ce la tuharik bihi lisanaka lita'jala bihi. Allah ya ce kada ka motsa harshen ka dangane da wannan littafi dan kai gaggawa da shi kai annabi. inna laina jam'ahu wa qur'ana. inna lalle alaina akan mu yake inji Allah jam'ahu tattara shi ba Usman dan Affan ne ya tattara Qur'ani ba Allah ne ya tattara shi wa qur'anahu da karanta maka shi sannan iza karanahu fattabi qur'ana. da za a bayanin malam yace wai kaskantar da mutum shine a sa shi a koya masa karatu. to ba mutum baka ce annabi ko kaskantar da annabi shine a koya masa karatu kenan an ji malam ba haka na faɗa yara mu dan yawa kaskantar da annabi ne ba annabi kawai ba kaskantar da annabi ne a ce zai wani ne zai koya masa karatu a lokacin da yake kowa ilimi. alhamdulillah kamar yadda annabi Musa kuwa an ji malam ba cewa aka yi je karatu ko a koya masa aka ce ko kenan shi an kaskantar da shi mana annabi Musa ko an ji malam an kaskantar da annabi Musa. kun san wai annabi Musa wa kallama Allah Musa takalima. kaji annabi Musa yanzu daga yanzu zuwa ya wayewa gari a cikin alkur'ani lokacin ya mun kaɗan in gaya muku darajarsa wallahi a cikin alkur'ani wallahi ba kaskantacce bane. wazukur fil kitabi Musa wane ne shi? innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Allah ya ce wazukur annabi ka ambaci fil kitabi a cikin wannan littafin Musa labarin annabi Musa sura 19 suratul Maryam aya 50. innahu lalle shi Musa an baka san shi ba
kana ya kasance mukulisan wa ma umiru illa ya abudullaha mukulis. Shi mukulisi ne, ka san waye mukulisi? Wannan zai ba mu lokaci mai tsawo, amma shi mukulisi ne. Tsarkakakken Allah, zababban Allah, sannan ka ce an kaskantar da shi, mu ba za mu yarda da wannan magana ba. Wa kana rasulan nabi'a, ya kasance ma'aikin Allah ne, annabin Allah. To ba nan za mu shiga ba. Shi annabin sallallahu alaihi wasallama, idan ka ce kaskantar da shi ne a koya masa karatu, to an koya masa. Waye koya masa? Bari mu je cikin izin wal muhsanatu, izu na 50 kenan da biyu a cikin suratul nisa'i sura ta 4. No, izin Allah za ka dauko. Izin Allah shi izu na 51 daidai kan aya ta 100 alarma da 12 da ya ce walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu la matta'ifatun minhum an yudillu wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurunaka min shay. Sai aka yaya wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ce walaula da ba dan fadlullahi fadlan Allah alayka a gare ka ba kai annabi wa rahmatuhu da tausayinsa la amma ta'ifatu minhum an yudillu, da wasu jama'a daga cikin su sun himmatu dan su batar da kai. Sai Allah ya ce wa ma yudilluna, ba sa batar da kowa illa anfusahum sai kawunan su, wa ma yadurunaka min shay'in, ba sa cutar da kai da komai. Wa anzalallahu, Allah ya saukar alaika a gare ka alkitaba littafi wal hikimata da hukunci, wa allamaka, Allah ya koya maka. Ina annabi koya masa. Wa allamaka, Allah ya koya maka ma lam takun ta'lam, abinda baka kasance kana sani ba, Allah ya koya maka. Wa kana fadlullahi alayk. Kan izu na 7 ne Allah ya ce sura 55. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Annabi alaihi salatu wasalam koya masa Qur'ani akai. Wa ya koya masa? Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka a koya maka abu ba wulakanta ka bane, girmamawa ce da daraja da daukaka. Bayan wannan mala ya kawo ma yakunu min najwa thalathatin, ma yakunu min najwa thalathatin illa wa rabi'uhum wala kamsatin illa wa sadisuhum wala adni min dhalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Wannan ayar mala ya fasara ta zuwa sai na fasara ba, yake cewa to yanzu nan mun wata kila mun kai 100, to Allah ne na 101. Waccan tana ɗakin mijinta su 2, Allah ne na 3. Ko ka sa wanda malami a lokacin shi yake ce ma logic, wayo, saboda shi mutum ne kuma yana gama magana da mutane, to sai tunaninsa ya koma yana wa Allah kallon mutum. Ka zama na ita wannan duniyar gabaki ɗayanta kaf, duk duniyar gaba ɗayanta da ita da sama, tazarar da ke tsakanin ƙasa zuwa sama, masu kimiyya suka ce is about 93 million miles, miliyan 93 ne. To da saman da ƙasan gaba ɗaya, idan muka koma cikin suratul zumari, izin fa ma nazalamu, izu na 14 cikin sura ta 39 aya ta 65, dan fara daga sama da yace lahu maqalidus samawati, lahu maqalidu samawati wal ard. Allah yace lahu nasa ne maqalidu samawati, makullan samai wal ard da kasa. To yabsudu rizqa liman yasha wa yaqdir. Haka ne ko? wallazina tad'una min dunihi la yamlikuna min qidmi. Haka tada mu sake mana malamin lahu maqalidu samawati wal ard yabsudu rizqa liman yasha wa yaqdir innahu bi kulli shay'in alim. Wallazina kafaru bi ayati wallazina kafaru muje ina kuke ne? Wallazina kafaru bi ayatina la yakfawna alaiha. Allah ya ce lahu nasa ne maqalidus samawati wal ardi, makullan sama da ƙasa. Wallazina waɗanda kafaru suka kafirce bi ayatina da ayoyin mu inji Allah. Kaza ku ne?
wanda suka karyata la yakafuna alaina ko ba sa kuya gare mu dauko ta daga baya koma sama wallazina kazzabu bi ayati llahi ulaika humul kafiruna haka yake wallazina kazzabu bi ayati llahi ulaika humul khasirun kaga wallazina wadanda kazzabu suka karyata bi ayati llahi da ayin Allah to ulaika wadanda humul kasiruna sune asararu to can gaba karanta mana inda Allah ya ce binan ma qadarullah وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا كونته يوم القيامة والسماوات مدويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون duk lokacin da kake wa Allah kallon mutum to ba za ka taba gane shi ba haka mutum kai ka gane ba mutum bane shi idan ka ce mu nan muna nan to shine na 101 mu to kuma ya ladi tana ɗakin mijinta ya habiba tana can asibiti no ita duniyar gaba da Allah ya ce ita ƙasar wal ardu ƙasar duniya nan gaba ɗaya jami'an kaf qabdatuhu dankinsa ce ashe kenan duk wanda yake cikin ta a kusa yake da Allah yo an Allah bai da ladi da ke ɗakin mijinta ba nesa take da Allah ba yana tare da ita balaraba da ke kan gadon asibiti a kusa take da Allah nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun to kaji ko yace kasa gaba ɗaya a danginsa ce wa samawati samai yace maqawiyatu bi yaminihi ashe wannan yana nuna maka girma shi sai ce ma qadarullaha hatta qadri su ba su girmama Allah mutukar girmama shi ba to so haka wannan kenan mana yace qur'ani ba shi kadai aka ba annabi ba kuma bai kawo aya ba so haka wannan bai kawo aya ba kawai sai a bar shi aka ba aya ba Allah ne faɗa ba sannan ka gane ko a fassararsa ta la tu'ribi lisanaka yace wai sannan bayanin da zaka yi wannan ma ba haka Allah ya ce ba ta yi summa inna alaina bayanin akan me yake wato a ƙarshe ya yi maganganu da yawa lokaci na ya dawo zan warware muku zancen wa alal lazina diqunahu ayyamun ma'dudatin babu inda aka ce kwana 30 shine bai san gurin ba za mu gaya masa gun yau a Qur'ani ba wani wata mai kwana 29 30 ne da na Qur'ani za ku je karantar da shi karantar da annabi kaskanci ne wannan warware kuma na son ja haka ku azuma da yace to shi yana shakkun ma Qur'ani shin wannan Qur'anin ma ya shine ma daga Allah wanda wannan ce ta jawo mafiya mutane suka fara fita ma ko to ina son ji hankalin ku kada ku yi malam adalci kuma ni ma ina masa wannan adalci ka ku masa kallon wai ya ƙarce Qur'ani ne ko ya shakkun sa a'a irin abin nan ne na muƙabala ka iya cewa to wannan robar jaci ba dan komai ba dan wanda yake ganin fara ce ya kawo dalilansa da Allah ku yi malam wannan adalci ba yana shakkun Qur'ani bane wai bai dare shi ba a'a to ni wannan Qur'anin ma kamar yadda yace ina shakkun sa ma daga Allah yake ya faɗa haka dan ya zunguro ni in kawo dalilan da za su tabbatar da cewa wannan daga Allah yake ku gane haka kuma haka na gane kuma zan tabbatar masa da haka akalla a cikin Qur'ani akwai ayoyi 6,000 da suka tabbatar wannan ba na mutum bane na Allah ne sannan in ka fita daga cikin Qur'ani dalilan wallahi billahi da sun fi miliyan wanda suka tabbatar da wannan ya fi karfin mutum ba mutum da ya yi shi ba kai ta abin da zaka iya gani a duniya hujja ce mai tabbatar da wannan ba na mutum bane na Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم الحمد لله godiyar da nake wa Allah shine da ya kaddata ina jin Hausa daidai gwargwadon ji kuma ita ma larabcin ina fahimtar ta daidai gwargwadon fahimta amma inda ba haka ba to da daga yau kila zan fice daga wani yanayi zuwa wani yanayi daban amma ina hasha yana bayani cewa wa Allah maka malam ta kunta alamu an koyar da annabi ne to ko dai malam bai fahimci magana da nayi bane ni fa na ce